kuma suna ko subscribing Jarma Fatai TV. Jarma Fatai TV domin samun sababbin bidiyo idan muka ɗaura kafin. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ga mu tare da ma'azo wanda yake yana ɗaya daga cikin magayakin Honorable Musa Rabiu Jarma, wanda yake damu mishi tambayoyi akan yadda talakawa ga su suna ta layi suna ta ansa shinkafa a sauƙi, ana sai da ita kusan 700 da wani abu a kasuwa, ga ta kuma nan ciyama ya farashin ta naira 400 da masara kuma a naira 300 ya saki naira 200. Ma'azo ya kaga ganin wannan abun yake taya? Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Muna horin ciki kuma muna murna da duk gwamnatocin da an yi wayanda suka wuce da wayanda ke yanzu, tsakani da Allah ba mu taɓa gani irin haka ba. Saboda ko gaskiya kowa ya gani ɗan ƙasar Fakai, duk wanda a ƙasar Fakai ya ga cewa wagga gwamnati ta Musa Rabiu Jarma tana adalci kuma tana kwatanta gaskiya. Saboda abubuwa da ke faruwa yanzu muna ganin irin yadda ake sai da haci akan shinkawa tana 700 har da wani abu. Yau a ce Musa Rabiu Jarma ya zo ya mai da shinkawar nan akan naira 400, masara tana 250, ya zo ya ce akan zai ba da farashin ta akan naira 100. A sanadiyar haka gaskiya muna godiya kuma muna murna. Ubangiji Allah ta yashi ko kuma Ubangiji Allah ya sa a yi cikin nasara. Mun gode ma.